أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم وبعد أيها الإخوة أحييكم بتحية الإسلامية وهي سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yan uwa a gurguje wannan sako raddi ne zuwa ga Sani Alkanawi, dan takaitaccen raddi zan yi, ba dogon karatu, ba dogon raddi zan ba, ba karatu bane shi ma kamar yanda yayi nasa yace ba karatu bane, raddi ne zuwa gare shi. Za ku ga a ƙarshen wannan din nasa hujjatul laka aw alaika, hujjatul laka ne aw alaika. Abinda yake da akwai shine wato akwai wani dan gajeren bidiyo da Alkanawi Saidi Munir Adamu Koza yayi a lokacin da wato Abdul Jabbar ya fito ya nuna wa duniya ya yi kuskure, ya tuba daga abubuwan da ya aikata. A wannan lokacin duk musulmin duniya mai imani masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi farin ciki da murna na wannan tuban na Abdul Jabbari, amma ba wai me ya sauke hukuncin da ya kamata a yi wa Abdul Jabbar ba. Za ka yi farin ciki da murna saboda me? Saboda kai a matsayinka na wanda ka nuna bakin cikinka da damuwarka na irin abubuwan da Abdul Jabbar yake aikatawa, ka fito ake yakar Abdul Jabbar da kai domin a ganar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan tafiyar da yake kan tabata ce, don gudun kada a ci gaba da batar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan irin wannan tafiyar. To duk musulmin duniya zai farin ciki da murna na fitowar Abdul Jabbar ya tabbatarwa da duniya cewa ya yadda ba akan daidai yake ba, abin da yayi ba daidai bane, yana tuba. Abin da fa shi Saidi Munir yake nan a lokacin yana kan abun hawa ma ya fito ya nuna wa mutane farin ciki da murnarsa na irin nasarar da aka samu na ganin wato Abdul Jabbar ya sauka daga kan doran da yake kai na batar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya ba za ka yi farin ciki da murna ba? Kai ne kake yakar mutum da kake yakarsa, kamar yanda Ka'ab bin Zuhair yake cewa inna zawaiba yana yaban wato yana yaban kabilar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inna zawaiba min fihirin wa ikhwatim qad bayyanu sunanan linnasi tuttaba'u yarda biha kullu man kana sariratu taqawli ilahi wa bil amri alladhi shara'u. Yace qaumun iza harabu daru aduwahum aw hawalu naf'a fi ashya'im nafa'u. To haka ne dama duk mutumin da ya kulla yaki da kai yayi nasara akan ka, ai labudda zai farin ciki da murna akan wannan nasara da galaba da rinjayin da ya samu akan ka. Wannan fa shine abinda Malam Munir Adamu Koza ya fito yana nuna wa duniya farin ciki da murnar nasara da rinjaye da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi akan yakar Abdul Jabbar da suka yi. Abinda fa ya nuna kenan. Yace dama shi ya jima, yace shi bai fito yayi raddi ba, amma a misali rashin fitowarsa ya raddi shi zai tabbatar ma da cewa baya wannan. Ai akwai karatun da yi, a karatun da yi sai da ya tabbatar maka da cewa Abdul Jabbar fa yana kan bata, wanda Tanko Togo ya fito yake inkarin wato sha'anin ɗariƙar Tijjaniya. Saidi Munir Adamu Koza a lokacin da wato Asadul Izala ya kafa hujja da Tanko Togo, yace ta yaya zaka kafa hujja da mutumin da matafiyarsu ɗaya da Abdul Jabbar, ba su da aikin da ya wuce zagin waliyai da kuma cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda fa ya faɗa kenan. Hakan yana tabbatar maka da cewa Malam Munir ya tsani irin munanan abubuwan da Abdul Jabbar yake yi, amma da ka tashi masa raddi saboda babu Allah a ranka sai kake cewa wai abun kunya Malam Munir wai bai fito yayi raddi wa me ba a Abdul Jabbar ba, wai sai ya fito kuma yayi raddi akan wai an taba Shehu Tijani. Bai raddi akan kare martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya fito yayi raddi akan kare me martabar Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. To kaga anan mu ba mu ma san me zamu faɗa akan ka ba, domin duk mutumin da yake bibiyar saha ta Facebook ya san Alkanawi alal aƙalli yana kan wani karatu na bawa Ahmad Bamba kariya
alal akalle ina ga ya je halka ta wajen 40 da wani abu, kuma ba dan kare annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'a dan bawo bamba kariya. A'a, bamba ya faɗi wata magana wacce maganar tabbatacciya ce a littattafan malamai, aka ce ƙarya ne Alkanawi ya fusata yake bawo bamba kariya. Kaji fa, wai shi Ahmadu Bamba yake bawo kariya, amma ba za a bawo Shehu Tijjani kariya ba, wanda shi kansa bamban da ya taso alfarma yake ci ta Shehu Tijjani, domin an tabbatar mana cewa a gidan Tijjaniya ya fito, kuma har yake ikirarin cewa ya yi tarbiyya, duk da cewa tarbiyyar da ya ƙarya yake, domin ita tarbiyya mai tana ƙara wasalar da mutum zuwa ga Allah da kuma dandake ruhinsa a sha'ani da lamarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To anan abin da nake so da nace hujjatul lak aw alayka, ka fito ka ce Malam Munir Adamu Koza wato bai fito yayi raddi a lokacin da Abdul Jabbar ya taba sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya fito ya nuna farin ciki da nasara da rinjaye da al'ummar manzo Allah suka yi akan wato ganar da mutane cewa Abdul Jabbar yana kan bata, har ya ikirari da kansa ya amsa laifinsa. Wannan daidai ne, duk wani musulmin duniya zai fara ciki da murna, kuma kai ma kuma kun fito kuna nuna wannan murna ta cewa Abdul Jabbar ya yi repent, ya yi regret, kuma kun fito kun nuna wannan, to shikenan sai muka jiyo ka kana bawa bamba kariya, ka yi karatu alal akalli ya kai zama 40 da wani abu. To yanzu anan abin da nake so in kunna wa mutane, ina so ne zan yi wata magana, amma ba zan magana ba, dole sai na fara kunna wa mutane. Bari ku ji. Wannan Jafar Adam ne, bari ku ƙara saurararsa. Jafar Adam ne, maganganun Jafar Adam ne. Kuna ji, duk mutumin da yake bibiyar saha ta Facebook a wannan kadamin zai ga kusan wato yan izala babu wani clip na audio da suke tracing dinsa da ya wuce wannan magana ta Man Jafar malamin su. Ita kawai suke tracing yanzu. Man Jafar ya maimaita hukunci ne da ijma'in malamai gabaki ɗaya suka tafi akan sa cewa duk mutumin da izagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani uzuri, babu wani afuwa, babu wata yafiya, kawai hukuncin sa hukuncin kisa ne, ko da me ya tuba. Ko da ya tuba, kawai hukuncin sa hukuncin kisa ne. Mu'amala da shi kwata-kwata bai kamata ba. Idan yaron ka ne a kasuwa ka kore shi, idan da akwai wata mu'amala a tsakanin kai da shi ku daina, ba shi da wani amfani a cikin al'umma. Man Jafar ne ya maimaita wannan hukuncin da malamai suka tabbatar. To shine wannan magana, ita ce magana da suke tracing ɗinta a internet, a network. Abinda isa na yi wa wannan karatun na wata ke da hujjatul laka aw alayka. Maulana Abdurrahman Sanka ina ziyara. Abinda isa wato suka yi wa wannan suke tracing na wannan karatun, suna so su tabbatarwa da duniya cewa lallai a yi wa Abdul Jabbar hukuncin kisa. To anan kai Alkanawi, abinda nake so in tambaya, kun dage kuna tracing na wannan zancen na Man Jafar. To shin abinda nake so in tambaya anan, shi wannan hukuncin na Man Jafar ya ta'allaka ne a iyaka Qadiriyya ko Tijjaniya ko Shi'a ko waɗansu ɗariƙun daban banda ƙungiyar Izala, ko kuwa yaya abin yake? Idan da ƙungiyar Izala, to kwana-kwanan nan Abbas Jega ya fito ya yi wata iriyar katobara, wata iriyar taɓargaza, ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuka fito ba fa wai gaskiya kuke gaya masa ba, a'a kuna gaya masa cewa wai ya fito ya tuba.
wai ya fito ya tuba, wannan abin da ya fito ya tuba. Kaji suna tirasin din maganganun Jafar ya ce ko da mutum ya tuba a yi masa hukuncin kisa. Wai su kuma suna cewa a'a kai Abbas Mina da kaci mutuncin Abbas Jega da kaci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lallai ya fito ya tuba. Abinda fa suke shawara fa da suke ba shi kenan. To ya fito ya tuba, da ya fito ya tuba, tubansa za ta yi masa amfani a duniya? Ba za ta yi masa amfani a duniya ba sai a lahira. Kun ce ya fito ya tuba, tunda Abbas Jega ya fito ya ce ya janye waɗannan maganganun da ya a janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babu wani ɗan izala da ya fito ya ce wannan tuban nasa ba zai karɓi a gurin mutane ba, babu wanda ya isa yanke masa wannan hukuncin na cewa ya tuba, sai dai a lahira a zartar masa da wannan hukuncin, sai an zartar masa da hukuncin kisa. Babu wanda ya fito ya faɗa. To Alkanawi anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuke bawa kariya ko kuwa a'a izala kuke bawa kariya? Domin anan mafahumul mukhalafa anan abinda za mu fahimta, kuna bawa izala ne kariya, izala kuke bawa kariya. Domin wani daga cikin izala ya fito ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ce wai ya fito ya tuba, ya fito ya tuba, kun yi shiru ba ku ce ka tuba kai Abbas Jega ka tuba, wannan tuban naka wala Allah idan ka je lahira yayi ma amfani, amma hukuncin kisa ne. Ko da ku ba za a zartar da wannan hukuncin ba, sai mu tabbatar da cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuke bawa kariya. Amma sai kuka ce Abdul Jabbar ya tuba, da Abdul Jabbar ya tuba sai kuka fito da wannan clip din na bidiyon na audio, kuna tabbatar da cewa Abdul Jabbar ko da ya tuba to hukuncin kisa fa yana kansa. To shi kuma Abbas Jega kuma fa, kaga anan Alkanawi hujjatul laka ne au alayka, hujjatul laka ne au alayka, wannan abin da kuke yada. Kaga manufar ku ta fito kuru-kuru, babu Allah, babu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama taslima, babu kwata-kwata a zuciyarku, babu. Idan izala ta aikata mummunan aiki za ku binne. Idan wata ɗariƙa ce daban, idan ɗalin ɗariƙa suka aikata wani aiki mummuna, za ku fito ku bayyana yanda haƙiƙanin hukuncin yake. Amma idan izala ce ta aikata, za ku zo da wani tawili, za ku binne zancen. Wannan dama ita ce matafiyarku, wannan ita ce haƙiƙanin manhaji na izala. Duk wani hukunci na gaskiya idan akan abin da ya shafi ahlus sunna ne na gaskiya, tijjanawa ko kadirawa ko waɗansu ɗariƙun daban, to za su fito su bayyana ainihin yacce hukunci yake. Amma idan akan izala ne, to wannan hukuncin za su binne shi, za su kawo wanda ya daidai da ra'ayinsu. Shi sa har kullum muke gaya muku, waɗannan bayin Allah idan abu ya saba, idan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya saba da koyarwar Ibn Taymiyyah ko Ibn Abdul Wahhab, to wannan hadisin za su wurgar da shi, su wullar da shi, su jingine shi a gefe, su ɗauko zancen Ibn Abdul Wahhab, sai su yi wa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tawili na hankali, sai su ce ai wannan hadisin ba ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yake nufi kaza da kaza, saboda yayi daidai, saboda ya ci karo, ya sauka daga kan doron koyarwar Ibn Abdul Wahhab ko Bin Bas ko Ibn Taymiyyah. Ya sha bamban. Idan ya sha bamban da koyarwar su, to shikenan sai su ajiye hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su dauki maganar Ibn Abdul Wahhab. Idan ko hadisi yayi daidai da koyarwar malaman su, to zaka ga sun fi kowa amfani da shi. Wai kaji a zancen sa shi Alkanawi yana magana, wai ko za ka sani maganar da kake yi fa a internet kake yin ta ba a zawiya kake yin ta ba. Ka sani wai da akwai masu hankali, ka sani wai da akwai masu hankali, masu fahimtar magana, wai wanda in ka faɗi gaskiya za su fahimta, idan ka faɗi ƙarya za su bambance. Wai kaji Alkanawi ne wai mai hankali, mutumin da zai jingina cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyayensa suna wuta, na'uzu billah. Mutumin da zai ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daidai da halittun Allah subhanahu wataala gaba daya, Allah subhanahu wataala kuma ya bambanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran halittu. Wai ku ce wai ka ce wai kai ne mai hankali, wai kai ne zaka zo ka yi fatawa. To wace iriyar fatawa zaka yi mana? Kuna raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna raina abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ku ce wai ku ne za ku yi mana fatawa. To hujjatul laka aw alayka. Dan haka sai ku fito ku yi mana bayani. Wannan magana da kuke tracing ta
wannan shine abin da yake da akwai. Don haka ƴan uwa ya kamata ku ankare, duk da kuna ankarewa waɗannan mutanen. Wai da Allah subhanahu wataala yake cewa wai yanzu a misali mutane ya kamata fa su fahimta, yanzu da a misali ni dinnan da a ce a misali wani bawan Allah zai zo ya zage ni dinnan wani bawan Allah ya zo ya zage ni ko ya ci mutunci na, wala Allah ko ni ban yi afuwa ba, waɗansu mutane za su iya shiga su fita su nema wa wannan bawan Allah afuwa. Amma ka kaddara a ce yau ni na fito na zazzagi Ganduje, na ci mutuncin Abdullahi Umar Ganduje a cikin garin Kano, kana tunanin Ganduje shi zai ɗauki hukunci? Ai wani wanda yake a jikin Ganduje shine zai yi ya ɗauki hukunci, ya maka ni kotu, ya ɗaure ni. Saboda me? Saboda neman ƙarin kusanci a tsakaninsa da Abdullahi Umar Ganduje. Saboda neman ƙarin mai kusanci a tsakaninsa da Abdullahi Umar Ganduje. Idan na zagi Ganduje ba zai ɗauki mataki da hannunsa ba, wani wanda yake jikinsa ne zai ɗauki mataki. Saboda me? Ganduje ya jiyo cewa ai wani ya ci mutuncinsa, shi kuma wanda yake jikinsa ya yi wuf ya ɗauki mataki a kansa. Saboda me? Yana neman ya ƙara samun matsayi da mukami da kusanci a tsakaninsa da Ganduje. To why not mu ba za mu fito mu ɗauki hukunci, mu ɗauki mataki akan mutumin da yake zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don mu ƙara wa kanmu kusanci a tsakaninmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan akwai rainin hankali fa a cikin sha'ani da lamarin izala. Akwai rainin hankali a cikin sha'ani da lamarin izala. Kuna ta yada bidiyo, kuna ta yada audio cewa wannan bawan Allah Abdul Jabbar ko da ya tuba ba za a yanke masa hukunci, ba za a yi masa afuwa ba, za a yanke masa hukuncin kisa ne, za a yi waye da waye. Amma ga naku a cikin izala mutane biyu, Abbas Jega da Bello Yabo, sun ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun yi shiru, ba ku fito kun faɗa wa mutane me matsayar ku akan wannan ba, me hukuncin wanda ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuba. Wato ba ku san hukuncin wanda ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuba ba, sai da Abdul Jabbar ya tuba sannan za ku zartar da cewa hukuncin ko da mutum ya tuba za a zartar masa da wannan hukuncin. Ba ku san da wannan hukuncin ba. Da mutanen ku ƴan izala, da ƴan izala suka aikata, suka tuba, ba ku yanke wannan hukuncin ba, ba ku fito da wannan karatun ba. A'a, sai yanzu da mutumin da yake baya matafiyar ku. Abinda muke so ku yi adalci, ku yi adalci a cikin al'amuranku. To amma wannan yana tabbatarwa da duniya cewa babu Allah, babu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata a tare da ku. Kwata-kwata kuna kiyayya ne da abin da ya shafi bangaren sufayi. Kuna kalubalantar sufayi ne, kuna so ku rusa gini da tanadin sufayi. Shehu Ibrahim kuma ya faɗa. Yace da nazo gabaki ɗaya sai da na rusa ginin duk wani wanda ya sauka daga kan doron koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da na zo sai da na rusa duk wani ginin wani wanda ya sauka daga kan doron koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ni kuma babu wanda ya isa rusa gini na, saboda mi gini na gina shi ne da ginin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam taslima. Abinda Shehu Ibrahim ya faɗa mana kenan. Babu wanda ya isa rusa ginin Shehu Ibrahim, saboda shi ya gina shi ne da ginin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace amma ni da nazo duk sai na rusa abinda suka gina duka. To wannan kiyayya ce take tare da su. In ka fito a bangaren sufism, wallahi jira suke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace idza aratta an tazkura uyuba gairika fazkur uyuba nafsika sallallahu alaihi wasallam. ƙarya ya faɗa. To ba maganar abin da ya shafi taba janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda shi wannan ba mu san irin manzo Allah. La ilaha illallah, fala qadara illa duna qadri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Babu wani kadari sai ya zama a ƙarƙashin kadarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce. Duk matsayinka da girma, fa kullu rafi'in inda rutbatihin hada. Kana da kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana da kamar sa. Abdul Jabbarin da bakin sa yayi iradi yace idan fa muka koma ga Allah, babu wani wanda ya isa ya kwace ka a gurin Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace dan haka ni yanzu idan aka kama ni da laifin cewa na ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kama ni, to waye kuma zai kwace mu?
waye zai kwace ne? Ce dan haka ba ni da masoyi da ya wuce wanda zai ce da ni in tuba akan wannan matsalar. Ya zo ya nuna ya tuba. Abdul Jabbar, ka tuba, mu ne maka raja'i ubangiji subhanahu wata'ala yayi maka afuwar abubuwan da kuka aikata. Me Imamul Ghazali ya faɗa a littafinsa. Imamul Ghazali a littafinsa a farkon muqaddima yace kullum minna lahu zunubun wa uyubun wa athamun wa khadaya. Yace kowa da ka ganshi a cikin mu yana da zunubinsa, yana da laifukansa, yana da kusakure da yake aikatawa. Yace fahallana anna qaradu min rahmatillahi ta'ala. Yace yanzu mu ma yanki kauna da karamar Allah subhanahu wataala, yanzu mu ma yanki kauna da karamar Allah subhanahu wataala. La, yace la wallahi la wallahi. Yace fa qala jalla sha'anu kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Yace wallahi ba za mu yanke kauna ba. Yace Allah subhanahu wataala yana cewa ya ku bayin Allah, ya ku bayina, ku yi sauri ku gaggauta, wato kada ku yanke kauna, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, waɗanda suka aikata ba daidai ba, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke kauna da karamar ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zanubi gaba daya. Innahu huwal gafurur rahim, haƙiƙa Allah shine mai gafarta zanubi, shine mai yin rahama. Amma fa ku sani akwai bambanci a tsakanin yin gafara ga mutumin da ya aikata cin mutunci a janibin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wanda ya aikata wani abu daban a wani bangare ba janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an la taqnatu min rahmatillah. Kaga anan Abdul Jabbar tun da ya tuba, mu ne masa raja'i ubangiji subhanahu wataala ya yi masa afuwar abin da ya aikata. Amma me idan ya koma ga Allah, hukuncin kisa yana nan akan sa. Yace wa fataha lana babu tauba wada ana ila dukhuli minhu fa qala jalla subhanahu wataala. Yace wa fataha lana babu tauba wada ana ila dukhuli minhu. Allah subhanahu wataala ya bude mana kuma kofar tuba, kuma ya kirawo mu yace mu shiga wannan kofar ta tuba. Yace wa huwa allazi yaqbalu taubata an ibadi. Yace Allah subhanahu wataala shine wanda yake karbar tuba da kame bayinsa. Dan haka Abdul Jabbar ya tuba, mu ne masa raja'i Allah ya karbi tubansa, amma hukuncin kisa ne. Abbas Jega ya fito shi ma ya faɗa, yace ya tuba, mu ne masa raja'i Allah ya karbi tubansa, amma hukuncin kisa ne. To shi wannan tataccen daƙiƙin ma Bello Yabo, shi da ya fito shi har da gawa fa yake yana takama. Minitu zai iya bawa kansa kariya. Ka jingina kalmar zagi a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka ce zaka iya bawa kariya. To wa ma zai saurare ka, wanne uzuri zaka bayar da zaka tabbatar da mutane manzo Allah yana yin ashariya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na'uzu billah, nastaghfirullah. To kaga anan akwai san rai da san zuciya a bangaren izala, akwai san rai da san zuciya. Dan haka mutane su ankari. Akwai wani abu da wato Allah subhanahu wataala yake amfani da shi. Idan Allah subhanahu wataala ya tashi zartar da hukuncinsa, yakan yi amfani da kowace iriyar halitta domin ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, domin ya nuna wa mutane cewa sha'ani da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa abu ne mai girman gaske. Bar ganin wai dan an yi amfani da wai ɗan izala, wai an je an titse Abdul Jabbar, an yi kaza da kaza, wannan kaɗan daga cikin sha'anin Allah subhanahu wataala ne. Allah subhanahu wataala sai ya amfani da kafiri. Sau nawa aka yi amfani da kafiran waɗanda ba sa sallah suka ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya? Kafirai nawa ne suka ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya? To wannan wani abun mamaki ne? Wani abun mamaki ne dan wai an yi amfani da izala, kudura ilahiya ta yi amfani da ɗan izala ta ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Ai ba wani abun amfani, ba wani abun mamaki bane ba. Fitowa da su da kudura ilahiya ta yi amfani da su wajen ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, wajen tabbatar da gaskiya akan wannan sha'anin, baya tabbatar da cewa fa ba sa kan bata, suna nan akan bata su, kuma su wallahi alazimi ba su yi dan girman zatin Allah bane ba su yi dan girman zatin Allah dan a'a, sun yi ne dan wata manufar su akan jabiri. Dan idan da dan Allah dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi,
to tinkan a zo wannan kadamin za su fara fitowa su tabbatarwa da duniya cewa dan uwanmu Abbas Jega dan Izala babban malami a Izala ya fito ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun barranta da shi ba mu ba shi yawa da kuma ya fito ya tuba sai su ce dan uwanmu Abbas Jega ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuba ba mu ba shi koda ya tuba hukuncin kisa ne a kansa. Bello Yabo ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncin kisa ne a kansa. To da sai mu ce fadar da suka yi ta cewa Abdul Jabbar a yanke masa hukuncin kisa lallai da gaske suke yi, da gaske suke yi. Wannan shine abin da yake da akwai. Dan haka Alkanawi hujjatul laka aw alayka. In kuma ba haka ba to a fito yanzu a fito mana da waɗannan mutanen ko a fito a yi bidiyo a tabbatarwa da duniya cewa shi ma Abbas Jega ga hukuncinsa, shi ma Bello Yabo ga hukuncinsa, sai mu tabbatar da cewa to ko da a da ba a yi dan Allah ba to yanzu an dawo an yi dan girman zatin Allah. Wannan shine abin da yake da akwai. Ɗan uwana masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu dage da addu'a, sai mu dage da addu'a kamar yadda muka ce dama mun dage muna ta addu'a. Allahumma innal qaumal lazina anta a'lamu bihim qad ista'izzu bi izzi anfusihim fi makarim wa khadi'atim. Gashi nan yau Allah subhanahu wa ta'ala yayi amfani da karamar Shehu Tijjani kuru duk wanda yake a duniya ya idan bai taba ji ko ganin karamar Shehu Tijjani ba ya ganta a yau. Ga tanan ta bayyana a zahirance a cikin garin Kano. Gashi ta bayyana duk wanda bai ganta ba ko bai ji ba ya zo garin Kano ya gani. Karamar Shehu Tijjani man sabbana wa lam yatub mata kafiran la ta kafiran mata kafiran. To Abdul Jabbar Allah ya rufa masa asiri. Dama da sharadi Shehu Tijjani aka ce wa lam yatub. Ai Abdul Jabbar taba. To muna raja'i da sharadin Shehu Tijjani Abdul Jabbar Allah ya karbi tubansa. Yawwa amma kuma hukuncin kisa yana nan akan Abdul Jabbar. Kuma yan uwana Tijjanawa kada sha'ani da lamarin tuban Abdul Jabbar ya ruɗe ku ji za ku girmama Abdul Jabbar. To wanne irin girmamawa za ka yi wa mutumin da ya ci mutuncin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya ci mutuncin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen wasan ya zo gunda ake jin tsoron ya je. Wanne irin girmamawa za ka yi masa? Mutane ku kula. Sannan in izala da kuke ganin kudura ilahiya ta yi amfani da su, wallahi ba akan daidai suke ba. Wannan kudura ce ilahiya ta yi amfani da damarta don ta zartar da hukunci, kuma ta zartar, ta bayyanar da kuma hukuncinta. Dama ita take ba wa masoyinta kariya, kuma ta yi aikin da ta yi. Don haka ku kaddara amfani da aka yi da izala an yi amfani da su ne domin me? Sau nawa aka yi amfani da kafiri don a tabbatar da gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafiran nawa ne ma suke zuwa su ba manzo Allah shaida a lokacin da baya nan ma? Kafiran nawa ne suke ba shi kariya? To wannan ba abun mamaki bane. Dan haka muna so idan da gaske ake yi maganar wai Alkanawi kace wai Malam Munir Adamu Koza wai yana farin ciki da murnar tuban Abdul Jabbar. Ai duk mumini musulmi mai imani masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dole yayi imani, dole yayi farin ciki da murnar tuban da Abdul Jabbar yayi. To ai gaskiya ce ta bayyana, aka kure ƙarya, aka bata ƙarya, aka lalata ta. To ta yaya a lokacin da gaskiya ta bayyana wanda yake riko da gaskiya ba zai farin ciki da murna ba? Ai duk lokacin da wanda yake farin ciki da gaskiya ta bayyana, wanda yake riko da gaskiya ta bayyana dole zai farin ciki, kamar yanda wanda yake riko da ƙarya idan ƙarya ta bayyana zai farin ciki da wannan ƙarya. Kamar yanda ta bayyana izala suna yin riko ne da ƙarya, kuma ƙarya abinda hukuncin da suka fitar hukunci ne na ƙarya. Lallai tabbas abinda izala suke tracing na maganar Jafar abinda suka faɗa gaskiya ne, amma su ɗin ƙarya suke yi, munafukai ne, ba Allah suke nufi ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi salatan abdin qallat hilatu
wa rasulullahi wasilatu anta lahaya ilahi wa likulli karbi azimin fafarrij anna ma na fi bisri bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم wa mu ci gaba da adda ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu ubangiji ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu ubangiji ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu ubangiji ya ƙara jarrabar mu da tsantsar kaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka mana wani irin taurin kai a cikin bawa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya ya saka mana wani irin taurin kai wajen bawa janabin sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam kariya ya zama na ba ma ji ba ma gani ba ma gane komai kawai sai a cikin sha'ani da lamari da ganin girman shugaba alaihi salatu wassalam. Allah ya iya mana ya tsaya mana ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu albarkacin sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa ku yi mana afuwa wallahi ba za mu taba gajiyawa wajen furici wa janabin sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam saboda da shi aka raine mu, da shi Shehu Ibrahim ya raine mu, da shi ya raine mu. San irin raɗaɗi baka san irin halin da nake ciki na irin abin da nake ji a soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, baka san ya nake ji ba, baka san ya nake ji ba. Duk irin su Jamilu Busaina irin su Majanuna ya da aka yi su an yi musu uzuri barantana mu da muka narke. Kana ji fa magana fa yake usalli fa abki fi salati ko li salati da zikiri haliyal wailu mimma yaktubul malakani. To barantana mu da Shehu Ibrahim yake gaya mana zakartu rasulullah sallallahu alaihi wasallam man zahazal harja. To ya za ka yi da sha'anin mu da lamarin mu? Assalamu alaikum wa rahmatullah.